dukkanmu neman yarda Allah nake, ko ba ita muke nema ba. Wanda duk aka ce takalmin annabi ya fi kowa, ka ce har wane da wane, to shi wanan da ka faɗi sunansa shi ma neman yarda Allah yake. To takalmin annabi Muhammad ya riga ya samu wannan yarda Allah. Shi takalmin bai da matsala, ko yanzu aka tashi alkiyama a wurin Allah komai yana da rai, a wurin Allah komai yana iya motsi, yana iya numfashi. Zaka ji al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Wannan a surat yasin ne, ran da Allah zai rufe bakin mu saboda bakin mu ya saba ƙarya, yace hannu faɗi abin da ka taba, faɗi kuɗin haram da ka kirga, faɗi mace ta haram da ka taba, kafa faɗi kin je shan giya, kafa faɗi kin je wurin caca. Duka waɗannan hannu da gaɓoɓi kowanne farji sai ya magana, ido sai ya faɗi haramun ɗin da ya kalla. To wannan kenan a wata suran ma kuma Allah yana cewa wa qalu juludihim lima shahidtum alaina. Bayan Allah ya rufe mana baki, ya hana baki ya magana, ya ce kowace gaba ta yi magana, to za mu da kanmu bayan gaɓoɓin mu sun ba da shaidar ayyukanmu, za mu zo muna cewa da gaɓoɓin me isa kuka tona mana asiri, kuka ba da sirrin ayyukanmu, kuke faɗa abin da duk muka yi. Gaɓoɓin mu za su ba mu amsa da kansu, su ce an ɗaƙna Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Allah da ya ba baki ikon yayi magana shine mu ma ya ba mu iko mai magana. Meye ne abun mamaki? Bacin Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face sai yana tasbihi ga Allah. Akwai takalmi ba wani abu bane, wani abu ne, carbi wani abu ne, fanka wani abu ne, hula wani abu ne, riga wani abu ne. Duk abin da ka sani Allah zai iya sa wannan abin ya magana. To kafa ka manta wanda ake magana da shi ya ce kafin a aiko ni ina yawo a birnin Makka, duk inda na keta zan ji duwatsu suna cewa assalamu alaika ya Rasulullah. Wannan tun bisa da Jibril a Ubayya. Ya kuma ce kullu shay'in ya arifu anni Rasulullah. Duk abin da Allah ya halitta ya san ni Muhammad manzon Allah. To wace daraja kake nema, wace girma kake nema? Akwai Ummu Kulthum yar annabi Muhammad ce. Akwai hadisi da aka rawaito na matan da suka yi mata wanka. Matar da ta mata wanka ta ce lokacin da muke wa 'yar manzan Allah wanka sai shigo zuwa gare mu, ya taran mu ne mata wanka, ya ce Ummu Adiya kenan sunan matar, ta ce ya ce ku ci gaba da mata wanka, ku wanke ta sau 3 ko ku wanke ta sau 5 ko ku wanke ta sau 7, ya ce idan kun gama ku gaya min. Da suka gama ta ce muka gaya masa cewar mun gama, sai ya ciri mayafin da yake jikinsa ya ba su, ya ce ku fara rufe ta da wannan mayafin nawa, sannan bayan haka duk abin da kuka ga dama bayan mayafi na kusa mata. To anan wani sako yake isar mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewar ta je banda kasancewar ta essa, to ko da ba essa bace ita, kasancewar da mayafinsa a jikinta to tafi karfin a mata azaba, tafi karfin a tambaye ta, tafi karfin a daka mata tsawa tun daga kabarinta har zuwa filin alkiyama har sanda za ta shiga aljanna. Wannan S da ya haifa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kusan Allah yayi magana akan ta, ya ce inna ma yuridu Allahu li yuziba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhhira. Ma'asumiya ce ita, tsarkakakkiya ce, amma mu yake bawa message duk abin da ya dangance shi to ba zancen daka tsawa ballantana aje ga shiga wuta. To wannan mayafin ka duba irin shi ne dan Abdullahi bin Salulin ya zo ya roƙe shi ka ba da mayafinka a rufe babana. Allah fa ya annabi Muhammad ya san fa Allah ya tsine wannan baban, ya kuma ce in zaka neman magafara so 70 ba zan gafarta maka ba, ya kuma ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun alim. Amma saboda ba a tambaye sai hana, ya ba da mayafin, ya yi masa sallah, ya tsaya kan kabarin sai masa addu'a. Allah ya ce dubban yadda ba wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, saboda me innahum kafaru billahi wa rasuli. To mutane suna kisasin idan an ce wannan gashin annabi Muhammadu sunni daya, wannan hular annabi Muhammadu, wannan takalmin annabi Muhammadu, wannan rigar annabi Muhammadu, sai mutum ya ringa tunanin ai riga ce, wa ya gaya ma riga ce? Ba irin taka bace ta ɗan giya, ba irin taka bace ta mazinaci, ba irin taka bace ta makareci. Riga ake magana, rigar fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, rigar shugaban halittar Allah. To ya za a yi ba za ta samu wannan darajar ba? Yau Najeriya muna cikin bala'i na fashi da makami da ƙwace mutane da sace mutanen ma ɗungurungun gaba ɗaya. Dukkan mu shekara nawa muka yi muna addu'a Allah ya mana maganin kidnapping, Allah ya mana maganin fashi da makami, ya mana? To wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa
yau da za a kawo takalmin annabi Muhammadu Najeriya mu ɗaga shi duka 'yan Najeriya mu ce Allah don wannan takalmin ka ɗauke duk wata musiba da take Najeriya, wallahi sai Allah ya ɗauke. Ashe dukkan mu takalmin ya fi mu, saboda me? Saboda na annabi Muhammadu ne. Ka fa gane yanda soyayya take farawa, da ka zauna aka ce maka Allah ya yi halitta, ya tara halittar nan